Bana an ɗau magana an jure kallo da ido, ga madara nan da zuma in za a sha sai a faɗi. Madara, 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 ga madara nan da zuma in za a sha sai a faɗi. Kai sarkin kwaɗi wata rana za ka sha madara, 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 madara. Nan gani a bari ya ga dangarwa a bakin tulu, babu shakka inda ya karta an kar tulu. Amma in aka bar ta bakin tulu, babu sauran mai zuwa don shan ruwa gun tulu. Jigida, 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 jigida. Ai ku taya ni figa, an zo gona da walda azurfa. Wai don a bani aka ban zafi na zafi azurfa. Wai sai na shiga gonar sarki, kuma sai na saci kazar sarki. To ni ban shirya shan duka ba, ban shirya shan zagi ba, ban sallama da gida ba, kun ga ba za na je yari ba. Amma zambi gargada gargada, zambi dalin, zambi dalin mu hau dan acaba. Zambi tariki tariki ta zambi dalin, zambi dalin gado da katifa. Zambi gargada gargada, zambi dalin, iye. Zambi dalin gado da katifa, iye. Zambi gargada gargada, zambi dalin, iye. Zambi dalin mahaudan acaba. Dan bana an bar lefe a Kano, yan mata sun hasala wai dan an ce su dai na ciko. Mun sha fama har yanzu muna kai dan jiki da tabo. Da na faɗi ta yanda mun ka fara dabo. An jawo magana labari sabo da kiɗa, mun sai candaliya domin kuda hasken fitila. Wani ya taka gaya ya sai Honda ya sai da Kia. Ni ba ni son fitina sai dai ku ci kanku yan jaraba. An bai kura ajiya na hasi ita ta bai akuya. Ko kun san akuya in har ta ci san ba ta biya. Kura ta yi magana akuya wai ta kai shi niga. Kura da ta hasala nan ta yi wani carar zakara. Biyu babu akai dan babu hasi ba akuya madara. Zambi gargada gargada, zambi dalin, iye. Zambi dalin gado da katifa, iye. Zambi gargada gargada.